Labari ya kara ɗaya gari, babu wanda bai san me ke faruwa ba akan yadda aka kama Maryam Sabo wadda aka fi sani da Maruma, da Mima da Momi Gombe suna lesbian. Ga da yadda takaitaccen labarin ya fita complete, amma idan yau ne farkon zan kowane channel ta mai albarka, kafin mu ɗora muku ina roƙon ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don muna ɗora sabbin shirye-shiryenmu suke samun ku. Ba zan iya ba, ba zan iya ba. Yarinya sai gun matan Kano da ɗaiku ne wake. To ina ba ni ke zama ne. Shekaran jiya wacce muna tare da Momi da Maruma muna tare da su. Sai suke maganar Mima, sai Momi take cewa ni ba zan iya ba, ba zan iya ba. Yarinya sai gun matan Kano da ɗaiku ne wa'anda ba su ce sun yi lesbi sun ci yarinyar nan ba. Tabi waccan jakar. Menene Mima ta nema ta rasa a gurina? Me ta rasa? Menene bana mata a rayuwarta? Me yasa za ta dinga bin wasu mata bayan ni? Kaza da kaza suka dinga faɗa, to ashe sun yi rabuwar baran. Mima ne ta faɗa suka yi har da kamar za su yanka junansu da wuƙa. Wallahi faɗa suka yi kaca akan kishi. Faɗa suka yi. Mima ta tattara Momi ta tattara ma Mima kayan ta. Wallahi kuwa wai ta kama ta da wata mace irin suna chatting haka, sai Momi ta mara Miman, da ta mara Miman ita kuma Mima sai ta shiga bayi sai ta ballo abun menene kamar abun bayi ne wai za ta buga mu Momi ta kuka ta ce dama ita za ta so macen da har za ta daga hannu, meye ba ta da shi, tana da kuɗi tana da komai, za ta so macen da yarinya da har za ta iya daga hannu ta ce za ta yi damba da ita ko za ta iya dukanta. Menene bata mata a duniya ba? Sai kuka ce shine ba za ki ga har yanzu Maruman ba ta yi posting din, Momi ba ta yi posting din Maruma a page ɗinta ba, saboda ta ce saboda ita tsoron mata ma take yi. Ai in kin tuna rannan Zara Saraki din nan ta yi posting ita da Momi Gombe ta yi reposting har ta mata comment. Ai in kin lura Mima ta goge komi, tana da kishi sosai. Momi dukansu suna da kishi, to Mima kuma akwai biye-biyen mata, akwai san mata kamar gindin ayu. Albishir TV, tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.